ba ci akai sai ka kulle muyi ba sai ka kulle mai kullewa ni me kace me kace me kace dan Allah ba haka aka yi a gaban ka ba ni haka aka yi kanga ina chairman dan Allah an yi haka a gaban ka ni abin da na sani bosho ai ban taba sanin me ake nufi da gobe ba kai ki fassara mu saboda haka da ka faɗa ai sai ka sake faɗa yanzu a gaban shi ai cewa na ce idan kana aikata cancanci tsaya dai alaga ta mana in kana aikata cancanci idan na ɗan sanda zo ai a gaban sa a gaban hukuma haka idan ka hango muyi a gaban to ban baka faɗa cikin transformer na rantsi da Allah haka ce na rantsi a gaba na kan komai da komai ina jin komai ba kai ne ka kan na mashi ai kun ka fada ko masa wallahi ba ku da shi Allah ba ku shi da idan afka ko mu hoyi bismillah ku fara saboda Allah yaushe me kace Malam Bosho, ka san ni da abin da muka yi da kai wani lokaci ko na yi kamar zan daga ma kafa na duba girman wannan ofishi to sai fito da gaskiya kar mu je ni ma mu hada tarko dan abin da na ka rinka karba din ranar juma'a kana cewa zaka hada ni da muhuyi wa kariya zan yi maka ni nace maka kai shekiya wai duk da kai yake ka kuma muhuyi to ai ga baba kamai akai to ni dai shewa Hassan Kano shine ya ce min da akwai wasu kaya amma sai na gan shi ni kuma na ce muhuyi ya hana a kayan alheri ne ba wani kayan alheri ce da kai ai ka san kayan da za a kai sadaka masallaci na ce maka a'a ni na ce maka wani abu kayan kasuwa ne ka ce a ɓoye wa sai an samu lokaci kaya sun yi tsada sannan a fito da su ina boso tsakaninka da Allah haka na faɗa kuma ga ma ba fadansa a gabansa aka yi yarka gudu mai cin hanci yarka gudu yanzu ka suna gudu da kaya sun labe yanzu mu huyi a tarbo nan yanzu mun karo nan wajen yanzu ka ji rap yanzu maketaci ya watsi yanzu mai cin rafa ya gudu yanzu sa yi gudun dire ba sai dirgin jangin me kuke nufi ta can muhi maka jire in ya taho hanya wannan zaka ji ana kadawa dirgin jangin cas ai kamun ne cas ai kamun to yanzu ga muni ya bani sako ya taso ni ya ce wa in tambayi musu akwai wai 5,000 ɗin sarkinka da kaje karanta kuma shi ne shi